tashar al'umma. Assalamu alaikum, sunana Maryam Yahaya. Ina wa masoyana fatan alkhairi su amma na ji ana wani sanarwa cewa na mutu. To ita da mun mutuwa lokaci ne. Idan lokaci na yi zan mutu. To amma gaskiya ni ƙarya ake mun ban mutu ba, ina nan da raina. Yan Facebook ne suke sawa cewa na mutu alhali ni ban mutu ba, dan ni ko Facebook ba na yi. Yawwa, ina muku fatan alkhairi. Shi da basira san ka jihadi ne a gurina inna mace kar kai mini kuka san miki soyayya tunda kina rike alƙawari na ina rike soyayya ita ce asalin sanadina san ki nake yi ko kuma kauna ban gane kaina dan kin mamaye sashen raina kin mallake ko ina kai lafazin da yake taɓa raina har na numshe idona dan daɗin maganar ka a gona na zarce na bayyana gajiya da ganin ki a tare da ni a dare ko kuma da rana gunka na sallama al'amari na san ka a zuciya na kara kaina ne kai zan yi wasu mawadaci ciki da zuma da madaci wataran da takaici kuma yau ni'imar sa muke ci ranmu ba wani kullaci kowace rana in ban kalli idan ka ba san ba na iya barci dan na ganki gida na kin zama mata tari bar so na ci zan maka soyayya tunda ka rike alƙawari na rike soyayya ita ce asalin sanadina soyayya ita ce asalin sanadina zan maka soyayya tunda ka rike alƙawari na murmushi na kai in har na tuno da watan wata rana inda ranmu da kwana za a kira ki da mai ɗaki na zan gwada miki ƙauna zan baje kolin su a gidana ya kike rabu fuska na. Assalamu alaikum, sunana Maryam Yahaya. Ina wa masoyana fatan alkhairi su amma na ji ana wani sanarwa cewa na mutu. To ita da mun mutuwa lokaci ne. Idan lokaci na yi zan mutu. To amma gaskiya ni ƙarya ake mun ban mutu ba, ina nan da raina. Yan Facebook ne suke sawa cewa na mutu alhali ni ban mutu ba, dan ni ko Facebook ba na yi. Yawwa, ina muku fatan alkhairi. Sarauniya TV, tashar al'umma.